wato kai na fahimce ka arziki na ƙoƙarin tunkarin mu amma kana ƙoƙarin daƙile mana shi ko to bari ka jin gaya ma za ka iya ƙoƙarin ba za ka iya ƙoƙarin daƙile arzikin da yake ƙoƙarin tunkarin mu ba amma ka sani za ka iya ƙoƙarin daƙile cutar coronavirus wato ina nufin covid-19. haba abokina kun dawo ba wani abu nake ce mata ba, ina shirya mata ne ta yadda za mu samu damar cika burin. Ba za ka ji har rikodin na yi. Na baka labari ke fara da kai. Sai yanzu hankali ya kwanta a zannu. Normal ne. Shine yayi. Dija, ki tashi mu karasa in ya so muka karasa sai ki ta danne-dannen wayanki da baya karewa. I'm sorry na kusan karasa. To wai da me ma kike yi haka ne? Wallahi Umma nake rubuta test waya na ba kati da alamun yau bai zo makaranta ba. Da alamu dai ke dai biki ganshi ba. Amma shigowa na makaranta na ganshi a bayan aji da shi da Humaira. What? Kalida kin san bana son wasa. Zan miki wasa ne da gaske nake faɗa miki. Humaira? To ki tsaya ni mana ina za ki je? A ki jira ni mana. Dan Allah ki tsaya. Okay, listen, you know learning makes perfect. Shi yasa nake so ku mai da hankali akan karatun. Mu especially da jarabawan nan take ta karatowa. Shine ai. Subhanallahi malam lafiya? Kai close baki go gefe. Dan Allah ku duba min da wanda darasi zan fara. Ka ci dan rainin hankali. Kai da baka da tentable din ka zo? Gaskiya kamata ka je ka nemi tantance saboda abu da zai amfani ka za ka yi. Ka ji da shi dai ku gaya mishi. Kana tare da ai. Ta matse maka. Sai ka hanzarta ka. Kai. Shi an murshi karatu. Bari in nemi wannan tantable din. Ina ga ita za fara. Tana ruwa kusa da kada. Ya kamata gaskiya Ali ka ba ku saboda jarabawa Allah. Amma ni ne ke kaina ba.
gaskiya bai kamata in goya zannurai ne baya akan wannan mummunar aƙidar tashi ba. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai ko me zai faru ya faru. Kai, wallahi ina tsaka mai wuya. Mahmud! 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 Wai tunanin da kake haka ne? Sorry abokina, wallahi ina tunani akan wannan jarabawa da zamu fara ne. Ka san fa da mathematics zamu. Allah tsaya! Mathematics? Kai wannan ta shafa. Zuwa ne in gaya ma cewar lokacin ɗaukar jakan nan yayi. Haba abokina, ka kwantar da hankalinka. Lokaci yana yi zan kyara ma. To shikenan, ka san inda zaka neme ni. Amma ina so ka sani ba na son abin ya ɗauki tsawon lokaci domin ina da target akan shi. Sai na ji ka kawai. Yawa, malam zuwa ne a nuna min tantabar inda zan fara. Na shawara sai yawa nake ina nema duk sun ki su gaya min tantabar inda za a fara. Da Allah dakata. Ba tebur ake cewa ba, time table, time table, time lokaci, table jadawali. Abinda ake nufi anan shine timetable yana nufin jadawalin jarabawoyin da za ku fara yau, don haka ba wani tebur duk wani ka daina faɗa. Yanzu abinda za a yi zan kafi a bakin office dina, in an jima sai ka je ka duba ka ga da wacce jarabawa za ku fara. Abinda za ka yi kenan. Na gode malam. Ya wasu nan? Umar ba buga. To, Yawa, na gode. ya ka buga.